zaman da aka ce ba a so a sallah, na ɗaya a bisa fassarar malamai da sabanin mazhabobinsu. Idan ana kallo na zaman farko, wannan shine iqa, wannan makruhi ne. Idan mun tafi a hadisi da muka karanta yanzu ma to haram ne. An gan shi? Yanzu me zan ce a nan gurin? ‘Yan yatsuna na kafe su sun kalli gabar, diddige na kuma na zauna a kai ko? Ku na baya na gashi. Haka. Idan mun fassara al-iqa'u shine irin wannan zaman, wanda kuma ba su ɗauki fassarar iqa'u shine wannan zaman ba, kenan kaga za su iya zaman. Ina fata ana fahimta. Wannan shine iqa'. Za ga mutum ya ɗan yi tudu haka. To wannan makruhi ne a sallah. Kaji ɗaya? Sai na biyu. Haka ga diddigen gashi. Kaga ina motsa jiki shi yasa na zauna a yi. An gani ko? Ya kuka gani? Ga kafata a waje, ga wannan a waje kuma na kafe, ga mazaune na nan a ƙasa. Kawai mutum ya zo ta hiya haka. Wannan idan muka ce shine iqa'i to bai halatta ba a sallah. Wasu malaman ma sun haramta shi, wanda suke bayana gashi. Wani kan ko kuɗi ma zaka bashi ai bai zai iya ba. Kun gani? Wannan shine me? Shine iqa. Ɗan gefe na gashi. Kun gani? Haka. An fahimce ni? Yan nan ɓangaren kuma ga naku. Gashi. An dai gani ko? To wannan shine me? Al-iqa'u. Ba a yin sa a sallah. Ko da ɗanka ne kaga yana yi, gyara masa. Kun ji wannan? Wasu kuma suka ce haka. Kun ga haka? Kun ga yatsuna na kafa? Kun ga haka? Haka. Kaga za ga wani yana haka yi. Ban san me zan ce da wasu ba. Ka shimfiɗe tafin kafar kai kalli ƙasa, duka da ƴan yatsunka duk su kuma su kalli yamma. Wasu suka ce shine iqa'i. Haka. Ko haka. Ko kuma haka ko? An gani? Na'am. A wata fassarar suka ce iqa'i shine haka. Wallahi da na sani da ban zo da babbar riga ba. Haka. To wannan fa gaskiya fito kare ni kai. Yawwa. Haka. Wallahi jakacce ta yi yawa. Kun tokare ko? Wani ya zo ya haka. Allahu akbar ya haka. Kai wannan aka saka kai in zama da yawa ka ji jiki. Haka. Wanda bai da kiba, mai training wanda bai da tumbi zai iya yi, to shi ma na iqa'i ne, bai halatta ba. To wanne ne zaman kare? Ka iya zaman kare? Dan Allah wanda ya iya, ni na dan manta ne wallahi. Wa iya zaman kare? Zo. Taho. Ai wataƙila suna da karnuka a gidansu.